gaskiya ne yau fa sanata Natasha ta ƙara gurfanar da ƙara a gaban majalisar dattawa. Watan petition kenan a turanci. Wannan bayan Allah gaskiya tana da zuciyan ɗa namiji, watan mace mai kama da maza kenan. A inda ta ƙara kai ƙaran shi sanata Akpabio cewa ya ci zarafinta na 'yan mace, har da cewa in ba a manta ba 'yan kwanaki da suka wuce ta yi hira a Rice TV a yadda take zargin shi Senate President din da cin zarafinta na 'yan mace. Ganin haka kuwa ta zo da petition nata na musamman cewa tana gurfanar da karanta akan shi Senator Akpabio. Kwada yake dai shi ma dai ya samu dama a inda ya musanta wannan zargin, kuma ya kuma bata dama ta bada wannan korafin da ta kawo, ma'ana ta yi submitting kenan. Amma mu kalli bidiyon nasu duka biyu da inda take korafin da inda shi kuma yake musanta korafin. Allah ya samu dace. You may recall, sir, that on Friday in a Rice TV, I did make some statements. And I have decided to narrow these statements in a formal petition against the President of this Senate. So if it may please you, I would humbly step forward and lay this petition. You may proceed. Did I ever attempt any sexual harassment on the said distinguished Senator Akpabio Oluwagan or any other woman for that matter? I and my siblings were raised very well by my late single mother. She died in year